Jam'iyyar New Nigerian People Party (NNPP) ta nesanta kanta daga labarin da ake yadawa cewa tana shirin komawa jam'iyyar All Progressive Congress (APC). Sakataren NNPP na ƙasa Dr. Ogini Olapusi ya bayyana cewa wannan labari baya hannun jam'iyyar illa shirin tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mabiyansa na Kwankwasiya Movement. Dr. Olapusi ya jaddada cewa jam'iyyar NNPP na ci gaba da gudana ba tare da tangarɗa ba, tare da nufin ciyar da ƙasa gaba ta fuskar demokuraɗiyya da ci gaban al'umma. Shin rabuwar Kwankwaso da jam'iyyar NNPP zai iya kawo sauyin tasiri ga ƙarfin jam'iyya a siyasar Najeriya? Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Isa Aliyu, Aminci TV.